Matan zamani, zamani, matan zamani. Matan zamani, zamani, matan zamani. Komai da lokaci, duniya labari ce. Matan zamani, ku canza halaye. In yau ku ne, wata ran ba ku ne ba. Matan zamani, ku gyara halinku. Nafisa, na yi ta kiran wayanki ban samu ba. Ina abin da aka ta kuwa? A'a, sai kin faɗa. Aya ma an cire cikin nan. Kamar ya? Gidansa an sani ne? An sani mana. Tun daga sha an cire? An cire, to wa ya cire? Abokin hamayya kamar na Nura. Shi ya cire cikin? Shi ya cire. To wallahi ba za ta tsawa. Wani sabon ma soyayya ma yanzu aka fara, wallahi ba zan haƙura ba. Ta ina ba ka tafi ka bar ta? To ni dai wallahi yanzu aka fara, ba zan haƙura ba. Wata me dai zafi haka? Wannan shine hukuncin da na yanke sakamakon abin da ka zaba, saboda haka ka raba da ni. Allah ya baku zaman lafiya. Nana, ni tsoron Allah. Allah ne bai ce mi aure. Dakata, haka ne, shi ya ce ku yi abin da ya muku daɗi. Daga abin da ya 2, 3 zuwa 4. Amma idan har kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, ku riƙe ɗaya. To me yasa zaki tafi? Wannan gallafiyar da kake so ka kawo cikin gidan nan, na san ba za ka yi adalci ba. Domin ba irin rashin mutunci da bata yi wa marigayya ba, saboda haka ni ba zan ɗauka ba, kawai ka bar ni na tafi. Haka kika ce? Haka na ce. Faisal, ka dawo rayuwa ta a lokacin da nake bukata, lokacin da nake cikin tsaka ne. Gidan su baba suna nan suna shirye-shiryen yin aure na da Nura. Kuma gaskiya gashi ba na son shi, kuma baba ya ce da ni duk inda ya ƙara gani na da kai sai ya saka an kama. Wannan ai karamin matsala ne, insha Allah ba wannan matsala. In dai wannan kesin ne zan ji da shi ba da ai ina son shi sosai. Kuma ba wannan ba, matsayin kina babban yarinya, this is my character. Kun san yanzu komai ya canza. In kina da buƙatar zuwa wani guri, let me know. Kawai insha Allah. Gaskiya ne baby, amma fa kana so na. Shi yasa nake bala'in son ki. Baby, I love you. Baby, let me kiss you. Hey!